'yar damfara ce ta gaji kwace, 'yar damfara ce ta gaji kwace, mugun shiri ne ba kawai damfarar ba. Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya fantama kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba su tabbata ba, mai kaki yana ojabe hannu yake sassabe, makaho yana lalube idan sa bai ganta ba, ƙarshen ado cancaɗe marashi yake yin siɗi. Hajiya, ina za ki je ne? Guraren da zan je suna da yawa, amma kuma shata nake so zan ɗauke ka. Alhamdulillahi, ai haka nake nema dama, shi yasa na ƙaurace wa lungunan talakawa. Nake biyo layi manya-manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kuɗi domin haɗuwa da irin ku. To shikenan, nawa kake gani zan baka? Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 5,000. Mu je zan baka 7,000. Ah, 7,000 Hajiya? Alhamdulillah. To in dai zaki ban 7,000 babu inda ba zan kai ki ba wallahi, shiga mu tafi. Bismillah. Kai Hajiya, ai wallahi tallahi kin ga garin nan taka tsantsan nake da shi. Akwai mugaye, akwai azzalumai marasa imani. Kin gani nan? Wallahi Hajiya, dan sahu biyu kenan aka dauke mu. A daidai sahu irin wannan guda biyu aka sace mu. To wannan shine na uku. Shi kuma ina ta wahala. So nake duk fafutukar da nake yi in nemi abin da Allah zai sa in samu in gana cinye shi daga balas. Wallahi tallahi, shi yasa bana ci, bana koshi. Bana ci, ana sha Hajiya. Wallahi to kar ka damu, in dai abinci ne yau tun da ka riga ka haɗu da ni sai ka ci abinci ka ƙoshi. Yanzu idan muka tafi muka ɗan gama inda za ka kai ni ka dawo, za mu je zan kai ka gidan Alhaji Madugu ka ci abinci ka cika cikin ka sosai hankalinka ya kwanta. To Hajiya, na gode, Allah saka da alkhairi. Ai ni nan da kika gani Hajiya, wallahi tallahi shi yasa bana ci bana sha, ko sutura keki bana yi. Abincin 200 ba zan iya siya ba in ce wai yau wannan abincin na 200 na sa shi a cikina. Wallahi raban da isa abincin 200 a cikina na daɗe Hajiya. Kar ka damu. Alhamdulillah, shi yasa nake mugun farin cikin haɗuwa da irin ku. Tun safanin da ke gani Hajiya nake yawo a cikin garin nan, nake ta zaga lungu da sako na masu manyan attajiran masu kuɗi, ba dan komai ba dan in haɗu da irin ku. Ashe ina da rabo, Allah mai iko. Kai dai ja mashin kawai kai ta tafiya mu je inda za mu. Ai inda na ci na ƙoshi Hajiya daga nan ko har dare. Yar damfara ce ta gaji kwace, mugun shiri ne ba kawai damfarar ba. Yawwa! Tsaya yi fakin ga gidan nan. Tsaya yi fakin. Nan za mu shiga. Jira ni a nan, zan karɓo maka abincin. Yawwa, ka jira ni a nan. To, so nake in kawo maka abinci ka cika cikin ka ƙoshi. Na gode Hajiya. Yawwa, jira ni a nan ina zuwa, bari in kawo maka. Shi yasa harka da masu kuɗi ai yayi. Harka da attajiran masu kuɗi shine daidai. Haba malam. Ra'ayi da talaka. Talaka ai ina bi lungu da sako yana shan wahala ga lungunan masu kuɗi. Shine bayani. Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya fantama kogi za ya tsindima. Sai Rabbani. A'a. Daga gida malam, gida har gida. Gidan manyan attajiran masu kuɗi malam.
yanzu ni wannan hajjiyar da Allah zai taimake ni ta aure ni, ai da na huta wallahi da na kaga shikenan sai ba harka a daidai sahu koma mijin hajiya ga gida dan Allah dan annabi kamar a America. Yar dan farace ta gaji kwace mugun shiri ne ba kawai dan farar ba. Yawwa ga abincin. To hajiya Allah iko. Ka ɗan yi haƙuri ka gana ɗan daɗe ko na ɗan tsaya ne a abin nan. Zo mu je in nuna maka inda za ka zauna ka ci abinci. Je ga gurin cin sai ka zauna ka cika cikin ka sai mu ji daɗin tafiya ko? Nan gun yayi ko? Ko nan zo in Yawwa zauna a nan. To nan ko? Zauna. Ba komai. Ka jira ni a nan yanzu zan kawo maka lemo. To nagode. Nagode. Sanan rainin hankali sai mai ido tozali cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba mai rai za ya fantama kogi za ya tsindima shi rai har da lafiya. Allah sarki kaga naman kaza ta zubo mu baiwa Allah kai kaga yanzu addu'ar da nake yi Allah ya karba wallahi kuma ba zawara ce da gani ina jin ko budurwa ce ne da dan kwarinta wallahi ikon Allah kaga yanzu da Allah zai taimake ni na aure hajiyan nan ai da na samu abin nan wallahi ikon Allah ni kaga Allah ya sa na biya balance din kudin babur din nan da ake bi na biya bashin wannan dan tallan dan takura wannan dan tallan ikon wannan mata ta yi wallahi Allah ya san aure ta. Shi rai har da lafiya ashe ba su tabbata ba mai kaki yana ojabe hannu yake sassabe makaho yana lalube idan sa bai ganta ba ƙarshen ado cancaɗe marashi yake yin siɗi macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba. Malam ai nagode wannan mata babu abin da zan ce da ita sai dai in ce Allah saka da alkhairi. La ilaha illallah to ko canja mai gu aka yi ne ko da ido na ne ba ganin daidai wallahi subhanallah kafa su nuna min JRA ba wallahi ka babba wayo babur dina wayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hadiya in an yi sa Allah billahi allazi la ilaha illa hu wallahi ba isa ba wannan babur na fafi na uku kenan wallahi na uku kenan suka dauke hajiya ilaha illa allah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajiya yawa dan Allah zo ka gani dan Allah yake faruwa ne zan gani dan Allah zo menene to babu na fef din wallahi sun dauke shi wallahi tallahi me yake faruwa ashe da mijinta ma ashe me yake faruwa mijin hajiya ne kai dan Allah sun dauke babur din wallahi waye dauke mama ina hajiyar da ta kamun abinci hajiyar nan fa da ta kamun wannan abincin hajiyar nan ta gidan da na gani dan Allah bi mata magana dakata bari ka jin gaya maka wannan matar da kake gani ta shigo gidan nan babu dangin iya babu na baba taimako ta zo nema a gurin mu muka taimaka mata
babu abin da ya haɗa mu da ita. illallah Dakata ka ji abin da ya faru. Ɗata wake. Wallahi honi. Gidan nake ta ɗan dudduba wallahi gidan yayi girma ni fa tsoron shi ne. Haba sweetheart wani irin girma ai gida dama a yi shi a wadace. Ai ya fi ko yanda za ki sakata ki wala ko ba haka ba? Shiru da haka amma motsi ma wani abu ne shiru ba motsin kowa fa. Sweetheart kina da rigima wallahi ai hakan shine aiki yanda kike so a cikin gidanki ko ba haka ba? Salamu alaikum. Alaikum salam. Sannu ina kwana lafiya ba. Dan Allah ku yi haƙuri kun ga na shigo cikin gida kai tsaye ba tare da izinin ku ba. Yauwa dan Allah taimako nake nema. Tafiya muke ni da mijina wallahi sai guzurinmu ya ƙare. Taimakon abinci nake bukata dan Allah. Abinci kuma? Abinci dan Allah. A'a sweetheart ai tun da ka ce taimako ya kamata ki taimaka mata ba mamaki abin da kake faɗa fa da gaske. Ni fa irin wannan taimakon ban fiye son shi ba. Ya za a yi taimakon abinci ka? Ka kalle ta kaga ta yi kalar wahala ne? Kar ai haka. Ki dai taimaka mata. Akwai abinci na da ban ci ba ki ɗauko ki zuba mata. Da ganin ta fa ba ta da gaskiya. Ki dai yi haƙuri je ki ɗauko ki ba ta. Kenan bari in kawo miki. Alhaji na gode. Allah ya taimaka. Na gode. Ka ji abin da ya faru. la ilaha Wannan shine abin da ya faru. la ha ilaha illallah Ni bari ka ji ba ma wannan ba gaskiya ina da abin yi a cikin gida zan koma. ashe yadda farasi la ilaha illallah Ga rago abincin ma na ga baka cinye ba ni zan tafi gida gashi. da zan yi da abinci ne ba na faru ba an ya ci da abinci Allah ya tsine maka albarka inda farari wallahi Kaga mai gida abin da nake gaya maka akan matan nan ko? Mu je ciki kawai mu je. la ilaha illallah la ilaha illallah yar damfara ce